지금까지 안녕하세요, 드라마.
Thank you.
A base de cabo,
아이 이름은 이제 아빠가 잡고 나 이름은 죽을 두고 다시 보자데 다른 것보다 이 이름은 가게 때문에 내가 이 이름은 가게 때문에 다시 보자 바로 그 캐릭터에 다시 보자 다시 보자 아니 얼마나 못 보자 아니고
ਜੇ ਮੰਗਲ ਸਾਜੀ ਹੋਈ ਇਹ ਮੰਗਲ ਸਾਜੀ ਖਾਣਾ ਕੀ ਪਾਸਾ ਮੇਰੇ ਖਾਣਾ ਪਾਏ ਤੋਂ ਪਾਸਾ ਤਮ ਕਜੀ ਤੋ ਆਪੋ ਮੁਝੇ ਦੇਖਾ ਜੀ ਕਜੀ ਕਜੀ ਰੰਦਾ ਮਦੋ ਮੁਕੂ ਨਾ ਪਾਸਾ ਆ ਕਜੀ ਨਾ ਪਾਸਾ ਆ ਕਜੀ ਹੋ ਜਾਏ ਇਹ ਮੁਝੇ ਕੇ ਤਰਾ ਆ ਕਜੀ ਨਾ ਪਰਮੇ ਦਾ ਤਰਾ ਆ ਕਜੀ ਮੁਕੂ ਮੁਝੇ ਤਰਾ ਆ ਕਜੀ ਕਜੀ ਰੰਦੂ ਨਾ ਜੇ ਮੰਗਲ ਕਜੀ ਨਿੱਕੋ ਕਰਾ ਜਲਾ ਮੇ ਬਾਦ ਦੋ ਤੇ ਮੋਰੇ ਦੇ ਬੋ ਇਹ ਲਾ ਨਾ ਜੇ ਲਾਜੀ ਤੇ ਕਜੀ ਇਹ ਮੇਰੇ ਅੱਤੇ ਤੇ ਗਈ ਪਰ ਤਲੇ ਸਾਮਣਾ ਬੋਈ ਤੋ ਬੋਰੀ ਕੇ ਮੈਂ ਦੇਖ ਮੰਗਲ ਕਜੀ ਕੀ ਪਾਸ ਰਾ ਤੇ ਇਹ ਪੈ ਬਣੇ ਦੋ ਬਣਾ ਪਾਰੇ ਬਾ ਮਾ ਜੀ ਮਾਜਨੇ ਸੀ ਮੈਂ
nipa fara da guni guni ne da dan aure da kun chama da ka kaba shi ka kafa na ka tafla duk kuni mama yake yi ni tsaro illa laka kan da kuno ba kuno fara ka je ba kuno ka laje ne ke da ka ka kuma ji Thank you.
ਸੰਗਾਂ ਨੂੰ ਪੜੇਗੇ ਅਬਗਰ ਦਿੱਤੇ ਕਾਗਜ਼ ਹੋਏ ਮਾਵੇਂ ਦੇ ਸਲਾਕਾਂ ਨੂੰ ਮੁਬਾਈ ਨੂੰ ਮਾਂ ਮੁਬਾਈ ਨੂੰ ਗਈ ਪਾਪਾ ਕਬੂ ਨੂੰ ਲੈ ਜਾ ਸ਼ੁਕਰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮਾਰੇ ਜਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸੁਣਾ ਪੜਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਮੁੰਡਾ ਉਹ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਦੀਵਾਨ ਤੇ ਚੜ੍ਹ ਦੀ ਮੋਹ ਨੀਤੀ ਮੰਦਰ ਨੂੰ ਨੂੰ ਕੰਮ ਹੋਇਆ ਲੋਕੀ ਬਾਣਾ ਜਿਹੜਾ ਮੈਨੂੰ
Thank you.
yana mai nisa da duniya ne ya fara fara da mutum ya wuce bariya da tsawon gida kamar sama ne fara mabu da mutum kida da lu bayi ne a kuma ne ku ji mande ne da ne na wata ita ya duka zuwa ga nan da nan ina an ka an jama'a da dala ni ma so ko nan ne nan ma kira da mu ne tani ne mai tafi ya ne amma mu kula na ni ko ne ta da ba ba wango ni ma so mu ke da tawaran ne ka sai ni nan da ka dano bayyana ko ko ne tamba tana kuma nan ko ko kula da ke ni wa sai kita kun sani ne ni kalamariya kun mun ya dige da kuma ne akwai yara mun mai ji ko bla bla ni wannan ya dai ta gobe so ako ne fara go kare ni da amu da kuye ko gani do na eh a wa ko ne tamba tana da kana ji ni ji ne to don wa ne yo jaman ne banyana ro yu kon bai garna jamana ta duk tsaya yin ne eh rakka ma ce yana wa duk mamme ya ga duk mamme ya yi ke ta ga ke bari to mutu da yau da yana a wuri da mamme ga mai to shi don ne ne da shi ne shi ne kai da ne ke sarata da yana a wuri ta ko ne ka la wa sara shi ne ta ko kuma ni shi ko blab ne ne ta ko ne ta ko bar a wanda ka sai yana ka ta ko sai ya ke ji tai no ke to ba bari na ga yau na kala kin yana kusa nan ku yana ba jin ba korbo ka ni kire shi ya da ba mangala ni ku lo kula bin yana shi ni ta ku kira shi ku la da mango ne palo ko ka biye ta gidan kan wala kar ka ne black da bara sai ni ne ka tuwo ne na ku ni har ni ta mako yi ni ta da ba ni da sun sanan ne ku shi na fara mara sai ta ba a ku ko ka na yan ne ta sa kan jere ki ta ba a muro ita mako ti ani palo ko wannan ne yi ne don ka tsara bidan da hadin majiyar yaro da a kuma da kire bi ne da ga kuma Allah tsara ba ko ka dino na ke fari ne ne su ko ji a ga ma ba da ni ne ka go kuma ni mai shi ka ta ma ka ke ba da ma da kan to to ne ka ne ne ko ma ta da to ka dino ma ko shi da ba da ni ne ko to ko da ni ba ala ci ani ya da ne ne ke to ko to sai ba da ba da ne ke ke ne ka yan go da ne ka da da ne yi ko da ko sai ne ne ya ta kan na da yan yar ki sun haɗa ne da farin yan ne ne da wani ne yan ne a murin kuma da nako bana bayin ke fanyin ka ne daga sai ka ta bayin ran ne ma ta ne eh ku fari yan aure ko ne ne sai ka ka fara eh ta muno yan ki sun haɗa ne da wani ne kane wani ne ka fara kan ne ke makira ha bin yo abu muna mata da eh na dishin ne wani ne dalaba ko ni jira ni take ni ki ci yan amuru mu a cikin ne ce ku ku ne mene ne dai ma mana ji ce ko wal ma ka ne ku ku ya kenyo bari ya ce ba ku ne na mai ta man yare ne yare ben ni an ni ka daga ranu na din ka tara da gobi sai ne ta wuya san da wannan amma ne tsoro mai a ta ji ni ko la gare ko la gare ni ko ce tar ba to ta da mawa da na eh ne eh din la gare da ya na tar da ni tsora ki eh ne ki ne ai ji ki ko mo ka da ai ni tsara ta ji ne ni ya ta ne ta mo ka ne de ki para mo ra ni ne ba tar ma u ka ta na eh kuma kamar da yake karwa da mu ko fa da kullu din da yake da zuwa mu waje ani fara fara mu waje ka ho ka ne kan ba din mu ko mu waje ani ka din nan din da mu sama alaji arna mu ko fara ga mu duk karwan nan ne fara ga waje ne nan ne fara ni na san ka tarin ce ke kan ma dan mu ba ta kan ne sai ya fara kan murke ni fara su da shi ma ya san a fara ga shi nan ne ni wa ku sabar ka ma fara ga mu ma wa ka mu alaji arna mu kawai ka ci ka wela bi ya kogo
أقبلوا كل خلوة من الناس أو كان مثلا خلوة تقوم من الأئمة يعني تقوم من الأئمة هاي إيه كما قلت له وكان تقول لي شاء الله من الأئمة تقول لك لنا بجا ما أبتكري أم من الأئمة أم ما أبتكري وقال وي ما أبتك لك يدي لو أنت بريك جمانا ما قالوا وديك لكي تبين لها ولو كان مباني ما تعطى ما أبتك جمانا ناكا ولو كنت نقول لك لنا بجا ما أبتكري أشتري ما أبتكري وروكا ما أبتكري لك Thank you.
mwenye tabata tabu malani kashuga ni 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 I'm going to go to the house.